Fim ɗin Nuhu wato Bana Bakwai ya shiga jerin manya-manyan fina-finan Kannywood wanda suka tara kuɗi mai yawa a sinima wanda aka nuna shi a kwanakin baya da suka gabata. A cikin irin nasarorin da ƙungiyar Kannywood take samu a wajen shirya fina-finanta da kuma nuna su da kuma kasuwancinsu, fim ɗin Nuhu Bana Bakwai wanda ya ɗauki tsawon shekara guda yana shirya shi, fim ɗin ya shiga safu na 4 a cikin fina-finan Kannywood wanda suka tara kuɗi mai yawa. A cikin shirin da Nuhun ya gabatar ya yi bayani ne akan yadda ake ɗaukan 'yan daba ake lalata masa rayuwa a cikin fim ɗin Bana Bakwai ɗin. Fim ɗin Bana Bakwai ɗin da ya haɗa kuɗi naira miliyan 3,774,500 wanda hakan ya sa ya shiga jerin fina-finan Kannywood namba na 4 a cikin wanda suka haɗa kuɗi mai yawa a sinima a Ado Bayero Mall da ke Kano. Fim ɗin Nuhun da ya yi nasara kuma ana ganin cewa a dalilin COVID-19 wato coronavirus shi ya ja masa matsala, amma da fim ɗin zai iya zarce naira miliyan 4 a sinima. A wani rahoto da shafin Kannywood Box Office da ke Instagram ya rawaito, ya ce fim ɗin Bana Bakwai ya gama kasuwancinsa a sinima. Bayan rufe gidajen kallo da gwamnatin jihar Kano ta yi a ranar 19 ga watan 2021, wanda ya yi sanadiyar hakan ta jawo fim ɗin Bana Bakwai ya yi asarar kwanaki 2 a cikin satinsa na 4, inda kuma sai da aka ɗauki tsawon kwana 44 ba a nuna films a gidan kallo na Film House Cinema da ke Kano ba. Wataƙila wannan dalili ne ya sa fim ɗin bai rufe miliyan 4 ko kuma ya haura ba. A yanzu dai jerin fina-finan da suka kawo kuɗi sosai a sinima wanda aka yi su a Kannywood su ne Kayi Nayi, Mati a Zazzau, Tsakaninmu, sai kuma Bana Bakwai ya zo a namba na 4. Ana ganin dai cewa harkokin Kannywood ɗin yanzu sun fara kankama a wajen nuna fim ɗinsu da suke a sinima. Idan kana buƙatar samun irin waɗannan labarai da suka shafi fina-finan Kannywood wanda aka nuna a sinima da ma wasu labaran Kannywood ɗin, za ka iya subscribe ɗin wannan channel namu mai suna Kannywood Box Office TV domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora.